Abubuwa guda 7 da suka faru a Najeriya daga shekaran jiya zuwa yau, ga su ku biyo ni za ku ji su dalla-dalla. Na ɗaya, an sako waɗannan 'yan matan da aka sace a Kebbi, wanda a ɗazu-ɗazun nan Baba Bola Ahmad Tinubu ya yi posting a shafinsa, inda ya bayyana cewar waɗannan 'yan matan a yanzu haka an sako su, ga hotunansu nan da kuke gani. Sannan na biyu kuma, an sace akalla mutum 11 a jihar Kwara a daren shekaran jiya, wanda daga cikinsu akwai mata masu juna biyu da kuma ƙananan yara, wanda a daren shekaran jiya aka sace su. Sannan na uku kuma, an sace akalla mutum 8 a jihar Kano, a local government ɗin Tsanyawa a daren jiya, wanda 'yan bindigar suka zo a kafa ba a kan ababen hawa ba, suka zo suka sace waɗannan mutane har guda 8. Abu na hudu, daga cikin ɗaliban da aka sace a jihar Neja su 300 da 'yan samti, mutane 50 sun yi fure a yanzu haka, wanda aka ce kubutuwa suka yi daga hannun 'yan ta'adda. Sannan na biyar, an ƙara sace 'yan mata a jihar Borno, wanda su 13 ne, wanda sun tafi a kan hanyarsu ta zuwa gona. 'Yan bindigar suka fito inda suka samu nasarar kama waɗannan 'yan mata har su 13. Sannan na shida, an sako waɗannan kiristocin da aka sace a jihar Kwara su 38, a yanzu haka an sako su sun dawo gida. Inda Baba Bola Ahmad Tinubu shi da kansa ma ya yi postin ɗin cewar an sako waɗannan mutanen. Sannan abu na 7 shine ƙasar Najeriya da kuma ƙasar Amerika za su haɗa kai domin taimakon ƙasar Najeriya wajen yaƙar 'yan ta'adda, wanda idan ba ku manta ba, Malam Nuhu Ribadu a daren shekaran jiya ya sauka a ƙasar Amerika domin tattaunawa da wakilan ƙasar Amerika, kuma an samu daidaito. A yanzu haka ƙasar Amerika za ta taimaki Najeriya domin yaƙar 'yan ta'adda. Ba iya Kiristoci kaɗai ake kashewa a Najeriya ba, kowa da kowa, wanda ƙasar Amerika a yanzu haka ta gamsu da bayanan da Malam Nuhu Ribadu ya je ya yi, sannan kuma ta ɗauki alƙawarin za ta taimaki Najeriya wajen yaƙar 'yan ta'adda. To waɗannan dai su ne abubuwan da suka faru guda 7 a Najeriya daga shekaran jiya zuwa jiya. Ku sa mana ra'ayinku a comment section. Allah ya sa mu dace.